To, Group Hamidu Medere wannan ma ba ta ɓata lokaci. Tsakanin Hafizu Hassan na Tiraberi da shi da Sani Abu na Maradi. Sani Abu Maradi. Cha. Binti Kuburge. Wallahi. Binti Kuburge wani kwai ne. To Sani Abu. La ilaha illallah. Sani Abu kan na kamar gurin nan kuma wa. Wallahi Hafizu Hassan ya farto Sani Abu. Sani Abu ya fece. Wallahi Group Hamidu Medere Abu da je Amawar Gidis Suleiman Soja Libya Abdulaziz Zinna Libya Talabrus Kanya Momi Dan Buzaye wannan duk maza na Group Hamidu Medere ne Musa Dan Baba Abdulaziz Dan Baba Asmana Indarena Alhaji Mustapha Shindiki Awalu Alibu Akara Ghana Vice President Salah Amanan Wai To Sani Abu Kanya La ilaha illallah wallahi Hafizu Hassan ya kare Sani Abu irin kayan da an kai Mati Sule shi ma kai ya riga zuwa wallahi Hafizu ana da wani ganin Tiraberi.